الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين أنا دكتور عبد الله Ganduje خادم الإسلام حاكم ولاية كانو نعم كم أنت والله خادم الإسلام الله أكبر وجعلنا كابيس وأنا وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. wannan ɗauki ne da kawo mana wannan sadaka ce suka ba mu wannan gyara ne suka kawo sai mu ce Allah ya saka musu da alheri ni bayani na ta kaitacce ne a maimakon ku idan kun yarda sai in yi bayanin godiya gode wa waɗannan manya-manyan malamai saboda wannan abin da suka zo mana da shi a wannan dare gashi mun ji ayoyin Qur'ani daga hafizai mun ji tafsiri daga hafizai mun ji bayani kan mu'amala daga hafizai koyaushe musamman lokacin watan Ramadan idan na ga Sheikh Gombe da kuma wannan ɗan'uwan Sheikh Sulaiman idan na gan su ana tafsiri lokacin azumi jihar Kaduna sai ce to kwamfuta ta gamu da kwamfuta wannan yadda yana kan ayoyin Qur'ani sai kuma mai tafsiri daga ganin yadda yake gina kai daga ganin yadda yake murmushi wani lokacin ya bata rai to ka san ya san abin da ake karantawa to wannan kwamfuta Allah ya ƙara mata ƙarfi babu shakka hafizanci kyauta ce daga Allah akwai ƙwazo akwai ƙoƙari amma kuma akwai kyauta daga Allah subhanahu wa ta'ala wannan bincike ya nuna mana haka domin binciken kimiyya ya nuna cewa hadda baiwa ce kuma halitta ce a jikin ɗan adam amma kuma sai an yi ƙoƙari amma kuma ƙoƙarin yana da iyaka inda ƙoƙari ya tsaya nan kuma wato halitta kuma nan take ɗauka sai waɗannan sun haɗu sannan hadda Qur'ani ta tabbata bincike ya nuna tun a cikin ƙananan yara akwai irin wannan na'ura a kwakwalwa wacce ita ce take kulle hadda take buɗe hadda an gwada an gani ƙananan yara an nuna musu
musu majigi. Majigin nan da aka gifta shi suka gani aka ɗauke, amma yara da suke da wannan halitta sai suka yi bayani a ɗan taƙaitaccen lokaci na abin da aka nuna musu 100% siffofin 100%. Waɗansu kuma ba su iya ba. Bambancin shi ne a lokacin da suke kallon wannan abin, lokacin da aka ɗauke shi, hoton cikin ƙwaƙwalwarsu ya ɗau hoton wannan abin. A wannan ƙaramin lokaci yana iya ganin abin bai kauce ba amma ya kauce. To haka hadda take. Akwai wani in yana karatun ƙur'ani babu ƙur'ani a gabansa, da ka faɗi surar ka faɗi ayar ko ka fara, shi wannan shafi ne zai buɗo a ƙwaƙwalwarsa sai ya dinga gani amma ba kuma ƙur'ani ne a gabansa. Saboda haka wannan kimiyya ce ta ƙwaƙwalwa, kimiyya ce ta hadda, amma ba kada ku ce wai kimiyya ce ta bature. A'a, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya ba da wannan dama, shi ya ba da wannan halitta. Amma saboda bature Allah ya ba shi iko, mu kuma sai mu dinga cewa kamar bature ne yake yi, ba bature ne yake yi ba. To saboda sai mu gode musu. Saboda wannan abin da suka zo mana da shi. Babu shakka sun yi bayani akan alƙawari. An ce alƙawari kaya ne, sauke ka huta. Ba kun ga Bahaushe ba, ya taɓo daga nan ya ce alƙawarin kaya ne, sauke ka huta. Saboda haka kamar yadda Sheikh ya mana bayani, lallai mu dinga cika alƙawari. Lallai alƙawari ba da ƙaramin mutum yake ba ko da babban mutum, alƙawari da kowa yake. Komai talaucinka alƙawari ne. Komai arzikinka na kuɗi alƙawari. Saboda haka kuma matasa muna roƙon ku riƙe alƙawari. Sannan kuma sun yi mana bayani akan shaye-shaye wanda gwamnatin jihar Kano a yanzu haka ta miƙa doka a wajen majalisar jiha. In an yi wannan doka za mu yi hukuma wacce take za ta yi maganin masu shaye-shaye. Allah ya sa ba da wannan hukuma za a yi mata shugabanni, za a yi mata ma'aikata. Mun san akwai ma'aikatan gwamnatin tarayya, amma waɗannan ma'aikatu ba za su iya zuwa ƙasa su yi maganin shaye-shaye ba. Babu shakka gwamnatin jihar Kano za ta yi wannan, kuma mun tabbata an je an zauna da masana da wanda abin ya shafa, da likitoci, da malamai, da masu sai da magani, da irin su duk an zauna an tattauna an fito da wannan wato tsari. Sannan mun san illolin shan kwaya, sun yi mana bayani a kansa. Idan an sha kwaya za a yi furci iri daban-daban. Har ma malam ya yi magana harshe. Babu shakka harshe na'ura ce a jikin mutum. Kun banda harshe, wace na'ura ce yau mun kai amfani da ita kafin gari ya waye ana neman ka kashe ka. Sai harshe. Banda harshe, wanne ne kai amfani da shi yanzu sai a ɗaga ka sama a kan ane maka addu'a. Sai harshe, kamar yadda Sheikh ya bayani,
harshen nan Allah ya Allah kai wa harshen mu linzami kai wa harshen mu iyaka domin wannan harshe shi sa yan siyasa muke cewa wani baki da kunu Karawa lafiya. ido da farfa Ya Allah da. kunne da nakiya Haka ne wallahi. Suwar shananka. kafa da kirci Wayo an ga wajen. kafa da faso Wayo. Sai ya tara musu. to duk wannan harshe ne ya jawo muka ce lalle ya kamata irin waɗannan al'umma a fassara su kamar yadda na bayani Kuma mun gane su. Allah kai wa harshen mu linzami harshe isa ubangiji subhanahu wa ta'ala ya sa ki cikin danshi a koyaushe domin kai ya karye in harshe ya karye al'amari ya karye kuma ubangiji subhanahu wa ta'ala wannan harshe da wani gani na'ura ce babba sosai da sosai muhimmiya domin lafazin bakinka ai harshe ne Na. a fahimci mai kace sai an sai ka harshenka Sosai. wani lokaci kan harshenka ya taba gindin haƙorinka abinda za ka faɗa da wanne kuma a gane wani lokaci harshenka leɓenka zai taɓa abinda za ka faɗa in bai taɓa leɓen nan ba abinda kake so ka faɗa ba za a fahimce shi ba domin ba za ka faɗe shi daidai ba saboda haka wannan abin da ya sa na kawo waɗannan misalai shine waɗannan manyan wannan malamai masu zurfin ilimi zurfin iliminsu ya zo daidai da kimiyya kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya bada zurfin ilimi a cikin kimiyya ya kuma nuna cewa ga gindinsa ya nuna cewa gindinsa ƙur'ani ne gindinsa Amin. kuna da likitocin nan ba ilimin su bane ilimin Allah subhanahu wata'ala ne domin maganin da suke yi ai duk abin da ya ɓaci a jikinka halittar Allah ce kuma Allah ya ce a nemi magani kuma ilimi baya ƙarewa waɗansu sun ga motoci suna tafiya suna mamaki sun ga jirgin ƙasa yana tafiya sun ga jirgin sama ya tashi Bari na ruwa. ga jirgin ruwa an yi inji an tashi inji an tsaye da inji ana yi wa inji sabis amma akwai uban inji a jikin mutum ita ce zuciya wani inji ne yake shekara 100 yana aiki ko sakan ne bai tsaya ba Sai zuciya. Kai. a yi zuciyar Allah. Tafsiri guda ne wannan. ko saboda haka duk abin da kuka ga zamani ya kawo duk abin da ilimin da muke cewa ilimin zamani ya kawo to kada ku a yaudare mu ɗauka wanda suka kawo wannan ilimin su ne ilimi daga Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo to gaba mun gode Na. assalamu alaikum wa Na. rahmatullahi wa barakatuh